Ɗaya daga cikin mahalarta taron ya buɗe Alƙur'ani mai girma kuma ya karanta ayar da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Cikin farin ciki, Dr. Morris ya tsaya a gaban mahalarta taron, ya ce da babban murya, "Na musulunta kuma na yi imani da wannan Alƙur'ani." An haifi Dr. Maurice Bucaille a Faransa, kuma kamar iyayensa, ya girma a matsayin Kirista. Bayan kammala karatunsa na sakandare, ya shiga kwalejin koyon likitanci ta Jami'ar Faransa. Daga baya ya zama fitacce kuma mafi ƙwarewar likitan fiɗan zamani. Amma wani labari ya faru wanda ya canza rayuwarsa gaba ɗaya. Faransa ta shahara wajen sha'awarta ta musamman ga ilimin tonon ƙasa da kayan tarihi. Ta nemi ƙasar Masar a shekarar 1975 da ta ba ta gawar Fir'aunan Masar domin ta gudanar da jerin gwaje-gwaje masu girma da kuma sarrafa su. An kai gawar Fir'auna zuwa Faransa, daga nan aka kai ta zuwa wani sashe na musamman a cibiyar tarihin Faransa, kuma fitattun masana ilimin tonon ƙasa, likitocin fiɗa da masana ilimin jikin ɗan adam suka fara gudanar da bincike a kan wannan gawa. Babban likitan fiɗa kuma masanin kimiyyar da ke kula da binciken a kan wannan gawa ta Fir'auna shine Dr. Maurice Bucaille. Yayin da sauran likitoci suka shagaltu da sarrafa gawar da gyara ta, shugaban nasu Maurice Bucaille yana tunani na daban. Yana ƙoƙarin gano yadda Fir'auna ya mutu, kuma a ƙarshen dare ya kammala nazarinsa na ƙarshe. Ragowar gishirin da ya maƙale a jikin gawar shaida ce mai tabbatar da cewa ya mutu ne ta hanyar nutsewa, kuma an ciro gawarsa daga teku da sauri bayan ya nutse. Kuma a bayyane yake cewa sun yi gaggawan naɗe gawarsa don ya kasance cikin yanayi mai kyawu. Amma Maurice Bucaille ya damu da wata tambaya a ransa. Yaya wannan gawa ta bambanta da sauran gawawwakin tsoffin sarakunan Misra, kuma ta kasance a wannan yanayi mai kyawu duk da an ciro ta daga teku? Maurice Bucaille ya shagaltu da rubuta rahotonsa na ƙarshe yayin da yake tunanin ko an ciro gawan Fir'auna daga teku kuma an naɗe ta nan da nan bayan ya nutse. Amma ɗaya daga cikin abokan aikinsa ya masa raɗa a kunne, yana cewa ba buƙatar gaggawa game da wannan batu, tunda musulmi sun ce wannan Fir'aunan ya nutse a ruwa. Da farko Dr. Maurice bai yarda da shi ba, yana mai cewa irin wannan bayani za a iya samun sani kawai ta hanyar bincike da gwaje-gwajen zamani da kwamfutoci masu inganci. Wani kuma da yake tare da shi ya ƙara ba shi mamaki lokacin da ya gaya masa cewa Alƙur'anin musulmi da suka yi imani da shi ya bayyana labarin da ke cewa ya nutse, kuma gawarsa ta kasance cikin yanayi mai kyawu har ma bayan ya nutse. Ya ƙara mamaki kuma ya ci gaba da tambaya, daga ina Alƙur'anin musulmi ya samo wannan bayanin, alhali ba a gano gawar ba sai a shekarar 1891 ko da 98. Duka bai wuce shekaru 200 ba kacal. Kuma idan aka yi la'akari da cewa har yanzu 'yan shekarun da suka gabata dukkanin ɗan adam ciki har da musulmi ba su san cewa tsaffin Misrawa sun naɗe gawar Fir'aunansu ba. Maurice Bucaille ya kwana yana kallon gawar Fir'auna, yana tunani mai zurfi game da abin da abokin bincikensa ya gaya masa game da Alƙur'anin musulmi, wanda ya bayyana a sarari cewa an ciro wannan gawar bayan ta nutse. Alhali Injilan Kiristoci ta ba da labarin Fir'auna ne kawai lokacin da yake bin Annabi Musa alaihi salam, ba tare da ambaton ƙarshensa ba kwata-kwata. Shin abin yarda ne cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san wannan sama da shekaru 1000 da suka wuce? Sai ya ci gaba da tunani. Maurice ya kwana ba tare da bacci ba, kuma ya nemi wani fassarar Attaura, amma hakan ya ƙara ba Bucaille mamaki.
tunda har ma Attaura ba ta ba da labarin cewa an ciro gawan Fir'auna ba, kuma ta kasance cikin yanayi mai kyau saboda sarrafawa da gyaran da aka yi mata. Ƙasar Faransa ta mayar da gawan zuwa Masar a cikin akwatin gilashi mai ban mamaki, amma tunda ya san labarin da musulmi ke yaɗawa game da yanayin wannan gawar, ya yanke shawarar tattara kayansa ya tafi ƙasar Saudiyya, inda aka shirya wani taron likitocin musulmi tare da tarin masana ilimin jikin ɗan adam. A can ya gaya musu game da bincikensa akan gawar Fir'auna, wato cewa an kiyaye gawan Fir'auna a cikin yanayi mai kyawu har ma bayan ya nutse a ruwa. Ɗaya daga cikin mahalarta taron ya buɗe Alƙur'ani mai girma kuma ya karanta ayar da Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa, فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ عَنْ آيَاتِنَا لَغَافِلُونَ. Saboda haka, a yau za mu tsirar da kai da jikinka, domin ka zama aya ga waɗanda za su zo a bayanka, kuma lallai ne masu yawa daga cikin mutane ga ayoyinmu masu gafala ne. Cikin farin ciki, Dr. Morris ya tsaya a gaban mahalarta taron, ya ce da babban murya, "Na musulunta kuma na yi imani da wannan Alƙur'ani." Bayan ya koma Faransa, Maurice Bucaille ya shafe shekaru 10 yana gudanar da bincike don ganin yadda gaskiyan kimiyya ta kwanan nan ta dace da abin da aka ambata a cikin Alƙur'ani mai girma. Yana ƙoƙarin tabbatarwa da kansa cewa Alƙur'ani bai taɓa saɓa wata gaskiyar kimiyya ba, har ya kai ga ƙarshe cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗi game da Alƙur'ani, لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Barna ba ta zuwa masa ta gabansa ko kuma ta bayansa, saukakke ne daga mai hikima shayabo. Ya rubuta wani littafi mai girgiza duniya game da Alƙur'ani mai girma, wanda ya girgiza dukkan ƙasashen yamma. Taken littafin ya kasance littafi mai tsarki, Alƙur'ani da kimiyya, nazarin littattafai masu tsarki a hasken ilimi na zamani, wato The Bible, the Quran and Science. Littafin ya ƙare a kasuwa har ma an fassara ɗaruruwan dubbannin kofinsa daga Faransanci zuwa Larabci da kuma sauran manyan yaruka. Har ya kai ga kusan dukkanin shagunan sayar da littattafai na gabas da yamma mutum zai iya ganinsa a hannun kowane ɗan Masar, ɗan Maroko ko ɗan ƙasashen Gulf a Amurka. A cikin gabatarwar littafinsa, Maurice Bucaille ya ce, waɗannan fannonin kimiyya da Alƙur'ani ya tabbatar ba tare da an same su a sauran littattafai ba sun cika ni da mamaki mai zurfi a farko, tunda bai taɓa zuwa raina ba ganin irin waɗannan adadi mai yawa na batutuwan kimiyya a cikin irin wannan hanya mai sauƙi da kuma daidai, wanda suke kwatankwacin abin da aka gano kwanan nan a cikin wani littafi da ya wanzu sama da ƙarni 13. Littafin na Maurice Bucaille wani aiki ne mai ban mamaki, wanda a shekarar 1998 kwalejin Faransa ta ba shi lambar yabo a tarihi. Shi likita ne mai aikin tiyata, haka kuma malami ne sananne. Don samun damar karatun Alƙur'ani da kuma fahimtar ma'anarsa ta hanyar karanta tafsirinsa na farko da na zamani, sai ya ƙudiri aniyar koyon harshen Larabci yana ɗan shekaru 50 a lokacin. A wata hira da aka yi da shi, an tambaye shi shin ko ya musulunta, sai ya ce, Allah ne kaɗai ya san abin da ke zuciyar kowa. Dr. Maurice Bucaille ya rasu a shekarar 1998. Allah shi ne mafi sani.